Daman kuɗaɗe sefa marara sama da miliyar 10 ne hukumar Alsiya ta yi ƙoƙarin tattarowa a cikin watanni 10 na aiki. Jaridar Le Harrison ta ce la ila shakka hukumar ta Alsiya fa da gaske take. Jaridar La Rue de l'Histoire ta ce tun a ƙarshen watan Nuwambar 2020 hukumar ta Alsiya ta ƙara ɗaura ɗamarar yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa, wato ta hanyar aika ma'aikatanta da siyo bincike su kuma karɓo wa ƙasa alhakinta a birnin Yamai da kuma sauran jihohin wannan ƙasa. Jaridar ta ce ya zuwa ranar 18 ga watan Ut 2021 hukumar ta Alsiya ta yi ƙoƙarin zuba maƙudan kuɗaɗe sefa har miliyar 10 da miliyan 411 da jikka 820 da 'yan tammaye a cikin asusu bitalmanin ƙasa. Haba malam kuɗaɗe ne waɗanda waɗansu kamfanoni manya da ƙanana masana'antu da waɗansu 'yan kasuwa suka bankare ba su biya ƙasa alhakinta ba, wato irin kuɗin haraji da dai makamancinsu. Jaridar Le Harrison ta ce wa daman ko kaga a taron manema labarai wanda hukumar ta Alsiya ta yi na watan Juyan wanda ya gabata, hukumar Alsiya kin ta faɗi cewa a wannan lokacin damman kuɗaɗe sefa har miliyar 243 ne take farauta, wato take ƙoƙarin neman karɓowa daga hannun waɗansu kamfanoni masana'antu da waɗansu mutanen su biya alhakin ƙasa. Yayin da kuma a nan haka sabbatun maganganu da lissahin duna ko kuma gatan-gatanku sai ta yaɗuwa suke ta yi a bakunan waɗansu jama'a na wannan ƙasa dangane da zancen cewa wai akwai wata alamar kusantar juna ta neman haɗin kai wai tsakanin shugaban ƙasa Bazoum Mohamed da Hamma Ahmadu. Jaridar La Nation ta ce shaci haɗu ne kake ta ji kawai a bakunan waɗansu jama'a na wannan ƙasar suna ta hata shi zazzaga shi suke ta yi akan ra'ayin kansu. Jaridar ta ce lalle kai ba ila shakka a iya cewa habiri ya yi kawa da mutum, wanda ta ce ba mamaki dalilan da suke ɗingiza irin waɗannan jama'ar furta irin waɗannan kalaman su ne na ganin maganar da ake faɗi cewa a lokacin da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya kai wani balaguran aiki a Turai an yi maganar cewa wai shugaban ƙasa Bazoum Mohamed kin ya yi kira Hamma Ahmadu ta wayar talho, wannan kuma domin tambayar Hamma Ahmadin ya yake shi a jikin nashi. Ina jiki Hamma? Ya jikin naka da sauki dai ko? Ina fatan kana samun saukin jikin naka Hamma. To irin wannan kira ne aka ce Bazoum Mohamed ya yi wa Hamma Ahmadu. Hallau kuma ta ce a nan ne ake faɗin cewa wai shugaban ƙasa Bazoum Mohamed kin ya ce wa Hamma Ahmadu ya ɗauki lokaci isasshe har sai ya ji saukin jikin nashi. Kana idan Hamma Ahmadin ya dawo gida to zai kasancewa a tsare a gidan shi residence surveiller saɓana a gidan kasan garin Hilinge. In ji jaridar ta ce ko kuma ma takan yiwa su waɗannan jama'ar suna faɗin hakan ne don sun shi irin furucin da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya yi a lokacin jawabin cikon kwanaki 100 da ya yi a kan karagar mulkin wannan ƙasa, inda shugaban ƙasar ya ce ya yahe wa dukkanin 'yan adawar da suka nemi shaho mashi kashin kaji neman ɓata mashi suna da ƙazahin ba gaira ba sabai a lokacin yakin neman zaben da ya gabata, inda har ta kai ga inda waɗansu 'yan adawar suka ta kururuwar ƙalubalantar sahihancin takardar nationalite ta Bazoum Mohamed. Jaridar ta ce lalle ba ila shakka shugaba Bazoum ya ce ya yahe, to amma abin tambaya a nan shine shin anya ko zai iya mantawa da irin tarin cin mutunci da kazahin da 'yan adawa suka ta matsa mishi a lokacin yakin neman zaben. In ji jaridar ta La Nation. A kai mai aya ya lashe. Alhaji Sama'ila Hatimu mai aya ya ƙara samun matsayin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa reshen birnin Yamai. Jaridar Le Sahel Quotidien ce ta bugo wannan labarin a wannan mako. Jaridar ta ce a ƙarƙashin jagorancin gwamnan birnin Yamai Udu Ambuka, ƙungiyar 'yan kasuwa ta birnin Yamai ta gabatar da wani babban zaman taro aje na tsawon kwanaki 4. Zaman taro wanda ya bawa ƙungiyar dama zaɓe da kuma sabunta mambobin buranta sandika ƙungiyoyin 'yan kasuwa guda 21 na birnin Yamai baki ɗaya 100% suka ba da goyon bayansu ga Alhaji Sama'ila Hatimu mai aya. A taɓi aka yi ta taɓi a lokacin zaben gaba ɗaya 'yan kasuwa suka ce kai sai ila sai mai aya shi suka ba amana ta ya ƙara jagorancin wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa a Yamai a tsawon wani wa'adin na shekaru 4 nan gaba. Ta ce a haba 'yan kasuwar gani suka yi Alhaji Sama'ila Hatimu mai aya ƙwararre ne, gwarzo ne ga abin da ya shafi faɗi ka tashi na neman ƙwato hakunan 'yan kasuwa a Yamai. To wannan karan ma suka ce sai ila haka kuma aka yi. Sama'ila Hatim mai ayan ya yi murna da farin cikin ganin irin yadda 'yan kasuwar suka nuna mashi ƙarin goyon baya, inda a nan ne ya ce ya ɗauki alwashi na ƙara gabatar da aiki tukuru ga abin da ya shafi kariya da kuma ƙwato hakunan 'yan kasuwar ta kowane fanni, in ma ta kama a gurin hukuma, a ofishin magajin gari ko a chamber de commerce. Kana kuma ya ce kofar shi buɗe take a ko da yaushe
ga ɗan kasuwa idan ɗan kasuwa na da wani kukan ko bukata ko wani korafin to kare ya wata ya tuntuɓi kofar Elijah Sama'ila Hatimu mai aya in dai akan gaskiyar shi yake za a kwato mashi hakkin shi a nan da kai dai Elijah Sama'ila Hatimu mai aya ya ƙara sanar da 'yan kasuwar cewa za su yi wani zama na musamman tsakanin shi da sauran mabobin kungiyar 'yan kasuwar ta Yamai domin a yi nazari a yi tsinkaye na a ƙara kafa waɗansu sabbin matakan ta yadda za a samu a ƙara bunƙasa harkokin tahiyar kasuwanci a Yamai musamman ma a wannan lokaci mataimaki na farko na shugaban kungiyar shine Alhaji Abdu Hassan mataimaki na biyu Atta Algabid a yau gwamnan birnin Yamai ma da kanshi a gurin wannan zaman taron ya ma 'yan kasuwar alƙawalin cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da 'yan kasuwar na Yamai wato da sunan gwamnati. Shin wai jama'a yaya ne aka yi irin wannan cakwakiyar siyasa ta nuna karfin kaka gida ta kai kace lokacin turawan mulkin mallaka? Jaridar Le Monde de Jardin ta ce haba maganar zaben magajin gari da aka yi a garin Gaya inda ta ce a wannan lokacin firifan Gaya ya nuna irin wata halayya irin ta kama karya a gurin zaben magajin garin na Gaya. Jarida ta ce yau daman kasan ita kominikin Gaya kujerar kwansaye 18 ne a cikinta inda Lumana Afirka ta samu kujera 6, Yamnaside kujera 4, Zaman Lahiya kujera 3, Tarayya kujera 2, Jamhuriya a nema ba ni zambu da kishin ƙasa kujera guda. Ta ce to a ranar 26 ga watan Afril wanda ya gabata sai shi Firifan Gaya ya gayyaci dukkanin kwansaye na yankin da su halarci zaman taron zaben magajin gari da makarraban shi a garin Gaya. Ta ce to a lokacin ne sai shi babban kusar jam'iyyar mu Lumana Afirka na reshen cewa da Musa Jire ya yi kiran wani zaman taro na daban na neman kulla kawance tsakanin jam'iyyun siyasa wanda ya hada Model Lumana Afirka, MNSD, Jamhuriya da Anema Bani Zumbu. To anan dai su tsakanin su tace an tsere cewa idan ma aka je wurin zaben dan takarar su na mayar dan jam'iyyar MNSD mataimakan magajin garin guda 2 na Lumana da sai aka je a gurin zaben ga yan takara guda 2 na MNSD da na Zaman Lahiya Fartin Firifan Gaya a cewa jaridar tace kai dai malam a wannan lokacin sai yan takara guda 2 kowanne daga cikin su sai ya samu konsaye tara wai sai shi Firifan Gaya ya ce to tunda abu ya zo haka a dage lokacin zaben sai zuwa gaba. Tace doka hoye taka a wannan wuri aka ta daga lokacin zaben magajin garin. Tace ga lissafin ma da aka ya kai har sau 3 ana daga lokacin zaben magajin garin. Tace kai dai malam aka ta rigingimu na ba gaira ba sabai a gurin wannan zaben na magajin garin Gaya. Tace yanzu haka a wannan lokacin ana maganar cewa ma akwai waɗansu zababbun mashawartan kwansaye guda 9 waɗanda ko da magajin garin Gaya ya yi kiran wani zaman taro su ba su zuwa gurin wannan taron. Tace kaga ko akwai matsala tace akwai matsala ga wannan harka ta ofishin magajin gari na Gaya. Kuma tace ummal aba'isa hakan shine Firifan Gaya a cewa jaridar ta Le Monde de Jardin. Sharhin jaridin kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio